Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Bismillah Allah sarki na mamallakin halitta, mai dare da rana da safiya kada dan fahimta. Gane nan shiri na yabo a gurin shugaban halitta, wanda dukkanin wani mai matsayi gurabana yana a ƙasa na sani. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Rabbu da salati ga jarumin nan da ba kamar sa, ko a annabawa da mursalai ba mai darajarsa. A salatinsa har mata da ahalin gidansa, sannan ka sa sahabu sun bayar da rayuwarsu domin Annabi ne. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Sanni shugaba sanni jagaba majinginar halitta, sanni mai cika mai dubin isa majogarar halitta. Ai dole sai da kai sitarar bayi mai dubin sarauta. Ai ko a ran kiyama wa zai cece mu duk kuce mu na Annabi ne. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Jarumin maza namijin gaske mai sa maza su zauna, ba kamar ka kab a gurin Allah ɗaha mai Madina. Zuwanka ne ya sa bayan Allah shirka muka daina. Aiko a ran kiyama wa zai cece mu sai ku ce muna Annabi ne. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne. Sayyidi Rasulallah wallahi dole ne na soka, don kwana ji ko a gurin Allah ɗaha ba kamar ka. Da cikin duhu ake zuwanka ne duniya ta haska, kaiwa ya take dukkanin matsayi ko amsa ku ce mana Annabi ne. Mai cikar Isa abban Zahara mai dubin sarauta Annabi ne.